muna batu akan al'ada. Ashe kamar mutum da al'adunsa sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi. Zani ba ku bayani ɗan Afirka bayan Allah wajen kitso kamar mu guda ne. Ko a al'adunmu babban abin mamaki, don haka guntun burodi guntun bota da ƴar miya ta faranti da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni, sai in wanke 10 in sa 5 ku a ƙwariya in ɗaibi duniyar al'ada shi ne abin da ni dai gado. Babban abin mamaki, babban abin ta'azibi, amma da tuna akwai wasu ‘ya'ya idan ka ce sannunku sai ka ji sun ce I know the hear Hausa. Babban abin mamaki, na tuna akwai wasu ‘ya'ya idan ka ce kedu odun ma ka ci fono sai ka ji sun ce I know the hear Igbo. Abin mamaki, na tuna akwai wasu ‘ya'ya idan ka ce fare sai da ne a dukwai sai ka ji sun ce I know the hear Yoruba. Abin mamaki, abin da su suka ɗauka harshen nasara shi ya fi nasu, kayan aro abin banza ne in mai abin ya karɓi abinsa to dole sai. Babban abin mamaki, in zani ba ku bayani, ni ɗan mara ke maku waƙa, na je Maroko da je Saudi, abin mamaki, har ma Ethiopia na zaga, saboda aikin waƙa na sauka birnin Kenya. Amma Afirka kenan kaji, babban abin mamaki, sun riƙe al'ada, na tuna akwai wasu ‘ya'ya in za a ba su abinci, abin mamaki, a ɗan wuƙa daɗa dara, a ba su hannun dama, a ɗauki cokali mai yatsu, a ba su hannun hagu, kuma su yanki abincin da hannun dama, kuma su soki abincin da hannun hagu, kun ga har su kai bakinsu. Ni ɗan mara ke maku waƙa, ni ba haka nan nake ba tun na ƙarami na, idan ta ba da abinci middin na sanya hannun hagu, ya tuma takan doke ni takan ce ubanka bai gada.